kawai zan ce 2 times 5 kai tsaye shi ma still around the same result. So wannan shine inda ake buƙatar kila misali kana son ka ga menene sin 30 misali ga masu trigonometry ko ga output din shi, to menene cos shi ma kun gani ga result din shi nan. Akwai power misali na ce print 2 ko power sai in ce 2 rest power nawa nake so ne, kila ce 2 ga an san shi zai zama 4 kenan ko bari mu gani haka ne. Yawa kun gani gashi nan ya ba mu 4.0 in decimal. So idan kai printing din wannan me yake da suna idan kai printing din wannan match din a help zaka ga duk functions din da suke cikin yanda yake, zaka yi duk abin da ka ga dama. Gashi nan factorial, flow da sauransu, wanda yake da ina da isasshen lokaci da zan tsaya na dauki daya bayan daya, amma dai muna tare insha Allah zan dinga yin wasu exercise haka wanda yake dole sai an yi amfani da ɗaya daga cikin su. Za ku ga yadda ake amfani da su, so kawai ku ci gaba da bibiyan mu. So wannan shine a game da math module. So bayan shi kuma akwai random shi kuma wannan random din ana amfani da shi wurin choosing din random number, kila daga specific number zuwa specific number. Za ka iya amfani da shi ya yi maka shuffling din numbers, ka saka list din numbers ya yi maka shuffling din su, ma'ana ya yamutsa maka su. Za ka iya saka shi kila a cikin numbers 10 ya yi maka picking din 3 ko ya yi maka picking din 5. So wannan module din yana da matukar amfani shi ma a Python, saboda ko a machine learning kaje ma za ka iya amfani da shi wurin bada random data domin ka samu cimma abin da kake so. Bari mu ga shi kuma functions nawa ne a cikin shi. So abu na farko da za ka yi shine bayan ka yi importing din random ko bayan ka yi importing din random ɗinka, yawa bayan ka yi importing din random ɗinka sai ka ce Python in bracket ka saka dir sannan ka saka random na a ciki. So yawa idan ka yi listing din shi za ku ga da akwai functions a ciki kamar choices, rand int, seed, sample, uniform, triangular da dai sauransu dai gasu nan, variate, gasu nan dai functions da dama wanda yake yanzu za mu yi amfani da ina ga ɗaya ko biyu daga cikinsu. So wannan shine idan ka yi abin nan ɗin shi, idan ka yi printing ɗin shi, idan ka yi importing ɗin shi. So let's say yanzu muna son mu yi picking daga number, mu yi picking ɗin random number daga 1 zuwa 10 misali 1,10 ko. So wannan shine number da kake son ya fara maka wannan shine number, iyakar number da kake so yayi choosing din number, random number kana son ya maka choosing daga 10 zuwa 1. So wannan din shi yake identifying din daga number da zai fara nan kuma daga number da zai tsaya. So yanzu idan na yi printing din random number daga 1 zuwa 10 zai bamu 4. kun ga ya min choosing din 4 kenan. Idan na sake printing still ya bani 4. yanzu idan na sake printing zai iya canjawa ya bani 8. har 10 din ma karan kanshi zai including din shi zai iya bani, kun gani 3, kun gani 6 gashi nan dai. So in ka ga dama za ka iya cewa from random import all, a gane ku. So wannan kawai sai ka zo ka cire wannan, sorry, from random import all. So kawai sai ka zo ka cire wannan random din da ka saka a baya, kun gani.
still zai yi min aiki na gani, zai min aiki na yadda ya dace. So kuma za ka iya saka shi a variable, za mu iya cewa number is equal to round end wannan ikotin na shi kawai mai pasting ya ce number, still aikin ɗaya ne gani. Idan na ga dama zan iya cewa ina so kawai ya yi min choosing daga 1000 zuwa 9999 kun gani. So kawai abinda zai yi min choosing ba zai yi ƙasa da 1000 din nan ba zai taɓa yin ƙasa da 1000 din nan ba. So kuma akwai wasu abubuwa, akwai wasu syntax da yake in ka karya su Python zai mara maka da error. Nan ka sa 1000, nan ka zo ka saka misali kila 99 kun ga zai ba da error already. So dole ya kasance number da ka sa ta farko ta fi ƙasa da wadda za ka sa a ƙarshe. So wannan shine game da random. Yanzu kamar irin idan muka zo program ɗin da za ka yi ATM, misali simulation na ATM machine, misali kila kana son ka ba ma user ɗin ka pin, so kawai za ka yi creating ɗin random number daga 1000 zuwa 199 zai ba shi 4 digit pin. Ka ce to yanzu pin ɗinka is 8385 shine password gani. So wannan random number ɗin yana da matukar amfani. Kamar misali ga irin za mu zo mu haɗa games haka, simple games na Python wanda yake za ka rinka yin guessing. Idan ka ci zai maka makin correct, idan kuma ka faɗi zai maka makin wrong. So wannan shine. So bayan shi akwai choice ko shi kuma choice ɗin nan zaka zo ka bashi list wanda yake ba mu kawo gari shi ba mu yi bidiyo akan shi ba, amma insha Allah very soon za mu yi. Misali za ka yi list ka saka sunaye 3 misali, ko fiye da 3 ma, ko 100 ne za ka iya sakawa. So za ka ce Abu, Umar, Usman misali, ko Abdullah, ko bar mu ce Audu misali, ko ga na yi list dina. So idan na gara ma kawai zan zo na ce list. So Python zai min choosing ɗaya daga cikin sunayen nan kun gani, ya min choosing nan Abu. Yanzu kamar misali kun gani ya min choosing nan Umar. Yanzu kamar misali mu zo muna inda za mu zo yin game haka, ana ta muhawara ya wa zai buga sai a ce to a zo a saka sunayen, ko ya saka sunayen shi a cikin list, sai a yi printing a gani duk wanda Python ya yi choosing shi kenan. So kaga a nan Python ya yi choosing ɗin Usman, gani ya sake choosing ɗin Usman, kai Usman ɗan sa'a ne. Ya yi choosing ɗin Umar, zai iya choosing ɗin Audu kun gani. Abu still a ya yi printing ɗin Audu ba fa, still a yawwa kun ga ya yi choosing ɗin Audu. Sai a na ƙarshe ya yi choosing ɗin me yake da suna Audu kenan. So kun dai ga amfanin choice. So bayan choice akwai kuma sample, shi ma zai picking sample, zai picking. Zaka kira function din ka saka sunan list ɗinka inda zai yi picking din numbers ɗin, sannan sai ka saka ko suna nawa kake so ya maka printing, ya maka choosing. Kamar misali yanzu ina son yin choosing din suna 2 daga cikin waɗannan sunayen. So idan na ce print, ya yi min printing ɗin Abu da Usman. Idan suna 3 ne zan iya choosing sai mun printing cikin bire mun printing nan 3 kun ga Abu, Usman, Audu. So ba Umar. So wanda yake gashi nan Usman, Umar, Audu. So wannan shine amfanin sample. Sannan kuma akwai na shuffle, shi ma shuffle shi kuma amfanin shi kawai zai maka yanzu kamar yadda muka sa su in order din nan Abu, Umar, Usman, Audu ko kun ga a tsare take Abu, Umar, Usman, Audu. So shuffle zai ya matsa maka su, zai maka mixing din su. Ba mu gani sorry musamman required misali bari mu ce k is equal to
bari mu ce 2 misali. Kun gani Usman Umar, kin ga yayi swapping din su, ya mu iya cewa 4 misali. Kun gani Abu Umar Usman Audu, ya mu iya cewa 3 Audu Usman Abu. So kawai dai karka bari length din da zaka sa yafi, karka bari number da zaka sa a nan yafi length din girma, yafi length din list ɗinka girma. Misali menene length din nan ma, misali length list sorry length list. So kun ga 4, muna da 4 list, muna da 4 ko. So karka bari wannan ke din ya fi 4 girma. Misali kila ka sa 5, idan ka sa 5 zai iya bar maka da error. Kun gani, so kar ya wuce yawan list din ka. So wannan shine, so ina ganin inda za mu tsaya kenan a cikin random import din nan. Sannan sai wasu built-in functions da Python yake da su, wanda yake su ma ba downloading din su aka yi by default, suna nan a ciki. Idan kana so ka gansu zaka iya cewa print dir built-ins misali. Yawwa kun gani ta sunan ɗanan, ba wani buƙatar sai ka yi importing din su, already suna nan a ciki, kamar list, max, map, local, next, object da dai sauransu. So kuma duka waɗannan keyword ne na Python, ba buƙatar ka yi yake da suna, ba buƙatar ka yi declaring ɗinsu a matsayin variable ko kuma ka yi importing ɗinsu daga wani module. So kamar misali yanzu idan ina so na yi printing ɗin number, misali let's say 30.345 misali. Ga wannan number ne, float number ne, zan iya rounding din shi, print round, zan iya rounding din shi up to 2 decimal point ko 1 decimal point. Zan iya cewa round n, sai in saka number da nake so na rounding din shi misali. Gani ya zama 30.35, wanda kun ganin 34 ne, but Python ya yi min rounding up na wannan last digit din zuwa wannan. Idan na ga dama zan iya cewa into 3 decimal place still. Kun gani, so wannan shine. Idan na ga dama ma zan iya cire wannan round up number din. So kawai kun ga mai da shi as me yake da suna integer. Yanzu in wannan 9 ne misali ko 8, so wannan zai zama 31. So wannan shine, ina ga anan zan tsaya saboda bana son bidiyon yayi tsayi irin haka nan. So wannan shine dai short explanation da zan yi akan modules da kuma numbers a Python. Nagode. Da Allah kar a manta da subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin ganin sabbin videos din da za mu saka nan gaba insha Allah. Gode.